Africa TV3 haske leƙa gidan kowa. Ƙungiyar ɗalibai ta cikin wannan jami'a suka kawo muku, za mu ci gaba da wannan karatu ta inda za mu kira Malam Habib Tijjani Tahir, Technical Director na wannan gidan Africa TV Channel, don ya zo ya mana ƙarin bayani ko ƙarin haske akan wannan gidan TV mai albarka da kashe-kashen shi da kuma yadda yake. Malam Habib, muna maka maraba. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي حكم بالفلاح لأهل الإيمان وبالخسارة لأهل الكفر والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه أراد ما العباد فاعلوه، ولو عصمهم لما خالفوه، ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوأ. bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A takaice Africa TV Channel ko kuma Baqat Qanawat Ifriqiya, abinda muke nufi da ita a nan shine wasu tashoshi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wasu bayan Allah suka bude. Ba tasha guda ɗaya ba ce, ba biyu ba ne, guda uku ne. Ma da Africa TV 1, akwai Africa TV 2, sannan akwai Africa TV 3. Africa TV 1 tana magana ne da yaruka guda biyar, wato yarukan Ethiopia kenan, Amharic da Oromo da Tigri da Somali da Afari, yaruka guda biyar. Africa TV 2 tana magana da Swahili ne, sannan Africa TV 3 tana magana da harshen Hausa a halin yanzu, wadda nan gaba insha Allah subhanahu wataala za mu dinga magana da Yarbanci da kuma ainihin Fulatanci bi idnillah subhanahu wataala. Sannan Africa TV 3 takan gayyato malamai daga Najeriya, kamar yadda ku gani Allah ba mu iko mun gayyato manya-manyan malamai daga Najeriya domin su yi recording programs a nan Sudan, sannan kuma a broadcasting din shi a duniya baki daya. Muna broadcasting ne a Arabsat, sannan kuma muna broadcasting a Eutelsat. Arabsat muna broadcasting akan frequency guda biyu, wato Badr 5 da kuma 5C, sannan kuma a Eutelsat muna da frequency guda daya domin mamaye ainihin West Africa da sauransu. Saboda haka ana kallon mu a dukkan faɗin duniya, mukan samu kira daga dukkan kasashen duniya kamar su Barcelona, Brazil da Qatar da dai sauransu insha Allah. Saboda haka Africa TV 3 ba mu tsaya akan TV kawai ba, muna da programs da muke watsawa a cikin YouTube misali. Sannan muna da website www.africatv.sd. Duk lokacin da ka bude za ka kalli Africa TV online kuma live da abin da ake za ka dinga kallo a take. Sannan muna da application na Apple da kuma Android. Idan ka shiga One Mobile Market ka rubuta Africa TV, za ka samu application ɗinka downloading ka dan kallon abubuwan da ake yi kai tsaye insha Allah. Sannan muna da Facebook, muna da Twitter, muna da nambobin waya da WhatsApp da sauransu domin neman shawarwarin mutane, domin musharaka masu kallon mu a cikin abubuwan da muke ainihin gabatarwa. Wannan shine a takaice akan abin da ya shafi Africa TV 3 ko kuma Africa TV Channels. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya dafa mana, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon nisantanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Habib Tijjani Tahir kenan, Technical Director na Africa TV 3 wato sashen Hausa. Kuma muna ƙara roƙon Allah ya ba da ƙarfin gwiwa saboda ci gaba da wannan aiki na da'awa na albarka. To sai yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wato karatun namu, ta inda za mu fara wato kiran malaminmu a Sheikh Aminuddin Abubakar, ta inda zai fara mana karatu akan maudu'in da yake malhammu alladhi tahmilu, wato bayani ne akan wato gaya ko kuma dalili na zuwan dan adam wannan duniya, dalilin da Allah ya sa, wato dalilin Allah ya halicce shi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, za mu miƙa microphone zuwa ga malam. Bismillah.
hakika jiya na yabe ku kuma yau na ƙara yabonku, kuma na gode wa gwamnatin Sudan da gwamnatin wannan makaranta aljami'ar ifriqiyya, kuma kowanne a cikinku ina ƙidaya shi ya zama daga cikin silahun zu haddai, wato ainihin takobi ne mai ruwa biyu. Kamar yadda kuke yaƙi wajen tabbatar da rayuwarku ta duniya, haka kuma kuke yaƙi wajen tabbatar da rayuwarku ta lahira. Ba shakka matashiyar da aka bani matashiya ce mai matuƙar girma, matashiya ce ko ina tana da hanci tana da harshe. Na farko, abubuwan da suka shafi sandararrun abubuwa, ko tudu ne ko kwari ko ma menene, sandararru ba sa motsi. Sannan akwai masu motsi ba su da rai irin na mai rai, su ne tsirrai, suna motsi, iska tana kaɗa su. Sannan akwai nau'in halitta na uku, su ne dabbobi. Sannan kuma na ƙarshe shine kai, ni, ita da sauransu, mutum kenan. To waɗannan wato jerin gwanan halittu guda hudu ɗin nan, ƙarshen kowanne yana nuna matashiya. Idan ka ɗauko sandararren kasantacce, ƙarshensa yana nuna alama da halittar da za ta zo daga baya. Za ka ga sandararren abubuwa sun yi kama da tsiro, ciyawa, bishiya. Sannan ƙarshen bishiya ita ma za ka tarar da ita ta samu wani nau'i na abin da za ka ce wato mai rai ne. Muna da su a ciyayi, muna da su a cikin ruwa, kamar su lu'ul'i, su marjani, sandararin abubuwa ne ko tsiro, amma kuma suna da rayuwa. To haka kuma idan ka zo wajen haiwanat, dabbobi, ƙarshen dabba ya yi kama da mutum, sawa'un dabba ne mai magana kamar aku ko kuma ƙirdu biri. Saboda haka kuma shi ɗan adam na ƙarshe marar daraja, Allah ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adall. Dabbobi ne su, sun fi ma dabbobi bata. To ɗan adam kuma shi ƙarshensa a daraja, ƙololuwar darajarsa ya yi kusa ma da mala'iku. Wani ma ya fi mala'ika daraja, in ban da manya-manyan mala'iku, irin su mala'ika Jibril da Mika'il da sauransu. Saboda haka ashe za ka ga cewa Allah ya ɗora wani nauyi a kan sandararrun abubuwa. Dutsen dala ko goron dutse ainihin ba sa motsi, amma Allah ya ce su zauna a gurin bautar su kenan. Suna sujuda, suna ɗa'a, za ka ga inuwarsu gabar da yamma, kudu da arewa. Haka su kuma tsirrai, su ma suna ibada. Haka su ma dabbobi suna tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kowane abu na tasbihi. To amma shi bil adama sai aka ba shi zaɓi. Zai iya sujuda ga Allah idan ya ga dama, zai iya tasbihi ga Allah idan ya so. To amma ya kamata duk abubuwan nan guda hudu mi la'akari a kansu, mi dirasa a kansu, mi nazari a kansu. Allah tabaraka wa ta'ala ce ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta min. Amma Allah kuma a wani guri ya ce man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Amma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo bil adama kan doron duniya, ya san ɗan adam mai ibada ne,
ya san ɗan adam mai ninkufurci ne, ɗan adam mai mantuwa ne. Sumiyar insanu insanan linisiyanihi, an kira mutum saboda mantuwa tasa. Saboda haka ɗan adam nan da nan yana sha'afa, nan da nan yana shagwaba, nan da nan waɗansu abubuwa za su zo kansa su mantar da shi. Saboda haka Allah ya aiko mana da jerin annabawa, ya aiko mana da jerin manzanni, ya sauka mana da littattafai akan menene ainihin akan abautata wa Allah. To ɗan adam ɗin da kuke gani wanda akwai kai, akwai jiki, akwai atarab, hannaye da ƙafafuwa, amma sai Allah ya sa mala'iku su yi sujuda saboda an busa masa rai na Allah. Yas'alunaka anir ruh qul ar-ruha min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wai dan wannan gangariyan jikinmu ne mala'iku suka yi sujuda wa bil adama ba. Wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. To ta nan ne fa ya kai ɗan adam za ka san kana da kima a wajen Allah, kana da mukami a wajen Allah. Allah ya sa mala'iku waɗanda suke su ne mafiya kima a halitta sun yi sujuda domin girmama ka, domin ainihin kimarka a wajen Allah. Saboda haka a duk lokacin da ka ga ɗan adam yana nema yi koyi da mala'iku, yana nema yi koyi da manzanni, yana nema yi koyi da annabawa, to wannan ruhin ita ce ta tashi sama. Amma a duk lokacin da ɗan adam zai zama ya yi koyi da dabbobi ko da tsirrai ko kuma da sandararin abubuwa, to wannan jikin shi ya ja shi. Don haka ɗan adam yana da taɓo a jikinsa kuma yana da ƙololuwar ruhi, ita ce kurwarsa. Saboda haka rai ɗin nan shi ya kamata mu saka shi a gaba ya uwa, mu ga mun tarbiyyantar da shi, mun hore shi, mun raine shi, ga ƙwaƙwalwa, ga kuma ainihin zuciya, ga kuma ainihin jiki. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Lalle ƙwaƙwalwar nan da hankali da ruhi da Allah ya bamu rai, to lalle mu yi ƙoƙari kar mu daka ta taɓo, sai mu ji kunya. Kullum zancenmu da tunaninmu ya zama na ƙololuwa, kuma yadda mai jauhara ce fanzur ila nafsika thumma intaqili lil alim al ulwi thumma sufuli tajid bihi sun'an badi al hikami lakin bihi qama dalilul adami. Ainihin kullum ƙwaƙwalwarka ta rinka tunanin sama, fanzur ila, ka duba kanka, sannan ka ciri zuwa sama, sannan ka yi tunani a cikin halittar ubangiji. To saboda haka wanda isamar da kai din nan da wuya ka ce babu shi. Saboda haka jama'a, wannan matashiya ce babba gagaruma wacce nake son dan Allah mu yi ƙoƙari mu duƙufa, mu ga cewar mun hore rai ɗinmu, mun hore ƙwaƙwalwarmu, mun hore zuciyarmu. Kamar yadda ce mana Muhammad bin Uthman yake faɗa, zuciya tana da kashe-kashe. Akwai al-mutma'inna, akwai al-maratu bisu, zuciya mutakalliba. Kullun zuciyarka tana cewa yi kaza ka ji daɗi, ka yi bacci, tashi, ainihin karka yi sallah, ka duba talbijin, ka duba sinima, ka duba duk irin abubuwan da za su shantakar da kai. To kada mu yadda, mun zo aiki ne a duniya, Allah ya halice mu domin mu bautata masa. Don haka yana da kyau mu san cewa dalilin mu zuwa duniya manzon Allah ya haddace mana au 60 au 70. Duk rayuwar da za ka yi a duniya bai fi shekara 60 ba ko kuma 70. Muna da wani babban malami ya ce fa shi fa yana ganin cewa an ce ko 60 ko 70, amma gashi shi ya shige 70. Anya kuwa babu 90 da 100 na. Allah ji kansa ya mutu shi ma malalan Abubakar na Kaduna, sai da ya kai kusa da 100 na ɗin
to sannan kuma na biyansa gani nan a cikinku kowa ya kalle ne zai ce malam baka mutu ba, amma ba sa iya fitowa fili su gaya mu amma ina gane idan mutum wai malam har yanzu kana nan, to mu ne na bara mu ne na bana mu ne na shekarar basasa kuma mun gode wa Allah ya ba mu tulu umr wa husna amal. idan ma da mutu ga kanina shi ma Allah zai ba shi tsawon rayuwa da ikon ubangiji, kuma matasa suna so suna ki muna nan dai. What a boy can do, an elder can do better. Malam Habibu, Allah ya ƙara masa yadda ya koɗa gidan talabijin na Afirka TV, to in gaya muku jiya sai da ne halka 9, amma ba zan fallasa samari ba. Kowace halka rabin awa ce, sai da na 9. Aka ce ko malam ko kai ne tsohon nan, na ce ni ne, an buga an bari. To saboda haka jama'a, manzon Allah ya gaya mana umru ummati imma 60 wa imma 70. Wallahi ina wannan magana ma idan Allah ya ga dama ina iya karɓar raina, amma dan na muku kumbula wata 'yar allura dan masu bacci su tashi. Saboda haka dan adam duk abin da yake gadara da shi bai fi arziki ba. To arzikin nan tun baka zo duniya ba, Allah ya aiko mala'ika da aka busa maka rai bi katabin rizqihi, aka rubuta maka arzikinka, wa ajalihi da lokacin da za ka mutu, wa amalihi da aikin da za ka yi a duk duniya. To jama'a idan muka duba yanzu faɗace-faɗacen da ake da zubar da jini, wallahi akan abubuwa guda biyu ne, akan kuɗi da mukami. Amma da mun yi ƙoƙari mun koya wa duniya wannan tauhidi, kowa tun yana cikin babarsa aka rubuta arzikinsa da abin da zai ci, da abin da zai sa, da abin da zai sha, da gurin da zai zauna, da abin da zai hau. Bi katbi rizqihi wa amalihi da aikin da zai yi, wa ajalihi da ajalinsa. Yana daga cikin abubuwa kamar yadda ya zo a cikin wani littafi, The Spectacles of Death, ainihin mudubin mutuwa. Annabi a Suleiman, Allah Ubangiji ya ƙara masa sallama, Allah ya ba shi magana da aljanu da ifritai. Wata ran sai mala'ikan mutuwa ya zo gabansa, suka gaisa ya tafi. Sai wani a cikin makarraban annabi Suleiman ya ce, annabi Suleiman, wannan bako naka wane ne? Ya ce, ai wannan mala'ikan mutuwa ne. Ya ce, sai naga kuma yana ta kallo na. Saboda haka ka tada ifritanka aljanu maza su kai ni Indiya, inda ma ba zai ganni ba. Ana kai shi a Indiya yana dara, mala'ikan mutuwa yana dara, aka cafke ransa. Sai mala'ikan mutuwa ɗin nan ya dawo wajen annabi Suleiman ya ce, lamarin Allah, kaga wani da na zo majalisinka a nan na gan shi, kuma Allah bai ce in karɓi ransa a majalisarka ba. Ya ce, ai kana fita sai ya yi tambaya, wai kai wane ne? Na ce masa mala'ikan mutuwa ne kai. Ya ce a kai shi Indiya. Ya ce dama a can aka ce mu karɓi ran nasa. Saboda haka wato katamna hako khutam kutibat mashaina khutam kutibat alaina wa man kutibat alayhi khutam mashaha wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Yanzu bara waɗansu ba su san na zo ba, amma an shirya min lacca a ranar da ɗan wani student naku ya rasu, ya faɗa masai da azumi a bakinsa. Haka Allah ya rubuta cewa ƙasar a Sudan take, kuma zai tafi lahira da azumi a bakinsa, kuma zai tashi da azumi. Duk abin da mutum yake yi a kai za a tashe shi. Saboda haka muke so mu sadu da Allah da kyakkyawar kama da kuma kalmar shahada. Allah mutuwar da ba kalmar shahada ba mu so. Allah da imani muka nemi cikawa da imani. Saboda haka lalle mu kiyaye wannan.
amma inda ake taƙaddama ko ɗan aljanna ko ɗan wuta au shaqiyin au sa'idin, kowanne a cikinmu yana da gida a aljanna kuma yana da gida a wuta, ya danganta da ƙarshe. wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan aƙiba ta tabbata ga mutane masu tsoron Allah. ko mi kafircin mutum yana da gida ainihin a aljanna, sai dai ya mutu. saboda haka za ka tarar da mutane da yawa suna ta saɓon Allah, hatta ma yakunu bainahu wa bain illa zira fa yasbiqu ilayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhuluha. ya rage saura ɗani kaɗan mutum ya mutu sai ga ya abin nan. kuma mu da muke wannan zamanin ma mu ne shaida. za ga wani yanzu kaga Saddam Hussein, ni ban san gaibu ba, amma an kashe shi a ranar layya, sannan gemunsa ya funawa, sannan da ƙur'ani ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan aka shaƙi shirin ya tafi. to cikin shugabannin nan za ka ga wani kuma bai ɗauka ma zai mutu ba, duniya ta ruɗe shi. to jama'a kullum mu rinka tunatar da kanmu fa abinda muka zo duniya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. kuma aljanna din nan tana kanka, wuta ma tana kanka. aljanna tana kaina, wuta ma tana kaina. kowane ne ya yi ƙoƙari ya yi haƙilo ya ga cewa ya mutu macancancin ɗan aljanna ne, wanda nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk aikin da za ka yi da duk karatun da za ka yi duk ya zama guziri na shiga aljanna. saboda haka me za mu tunani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai shekaru tun yana ɗan 35 yana hawa kogo, yana hawa kan dutse. na Khadija ta shirya masa abin da ya kamata ta shirya masa na daga guzuri inda zai yanke gabarin rayuwa gabaki ɗaya. tun yana matashi gangariya alifan nuska wal ibadata wal khalwata tifilan wa hakaza nujaba'u, ya saba da ibada, ya saba da kadaituwa, wanda za ku ga cewa ko turawan nan da suke kawo mana ilimai na duniya kullum fa tunani suke. ka shiga duniyar dabbobi ka ga yadda bature malam, har wani ma jiya na gani a YouTube ne ko zaki yana lashe fuskarsa, bature to kaga abu ne wanda yake ya sunan kwanduwa ta kwai ko ko da yake waɗansu ko mutanen Jos ne kwanduwa ko me suke faɗa, kwanduwa kwai zaki yana lasa kuma baya cinye shi, kuma ya kusa da wata labu'a, wata tabbatar zakanya. kaga sabo ne. wani baturen ma da ya shiga cikin duniyar macizai ya iya zama da su. to jama'a aljanna ɗin nan yaya za mu yi? akwai wani daga cikin malamai na wanda ya kamata wani ya rubuta thesis a kansa, shine a Sheikh Aliyu Kumasi. ciwo ya same shi, aka ce ai bacci ne da baka yi, ya ce to ku kyale min wannan ciwo, idan dai sai na yi bacci, ai ba zan yi bacci ba sai a lahira. Aliyu Kumasi ya wallafa littattafai wanda babban cikin candidate wanda suke nema su zama president a Masar, Dr. Salim Al-Awwa, malami na ne. wallahi ujiba bima allafa hadha ar-rajul. Sheikh Aliyu Kumasi a gida yayi karatu a cikin Kano, bai jami'a ba, bai secondary school ba, amma ba littafin da bai da shi. saboda haka yace ya yaƙi bacci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yake. Ibn Baz babban malami na Saudiya an ce baccin awa 4 yake a cikin awa 24 kacal. to kai kana jin daɗi? yaushe za ka kai Ibn Baz na Nigeria? yaushe za ka kai Ibn Baz ka zama Ibn Baz na Afirka? amma Ibn Baz na Saudiya kowa amininsa ne, kowa yana ƙaunarsa, da ɗan izala da ɗan ɗariƙa kowa yana son sa. in faɗa da gwari-gwari don a gane. saboda haka wani bawan Allah ya je wajensa daga wata ƙasa ya ba shi wato riyal ko 2,000 ne, sai mutumin da ya ƙara 0. an ji labari ya ce a bashi, dama haka na niyya.
aka ce ya shiga bin bas ai wani ɗan ɗariƙa ne sufi ne ya ce don haka muka kirawo shi. To don Allah jama'a gyara Nijeriya ya fara ne fa daga nan. Kada wani ɗan izala ijen ido wani ɗan ɗariƙa. Udu ila sabila rabbika bil hikimati. Kai kira da hikima wal mau'izatil hasanati. Kai kuma ɗan ɗariƙa kar ka nuna ƙaton carbi. Ka ce ka fi ɗan izala. Waye isa yadda zai tashi yanzu ya ce wallahi tallahi babu ɗan izala a aljanna. Waye sai ce wallahi tallahi babu ɗan ɗariƙa a aljanna. Wannan hukumul gaibi ne. Amma dai duk al'ummanmu sun shiga addinin musulunci ne da kyakkyawan zuciya da tsarkakakkiyar zuciya. Saboda haka ina fatan jama'a mu yi ƙoƙari mu dage mu gaya za mu yi mu gyara kanmu yadda za mu gyara kanmu mu yi ƙoƙari mu samu aƙida salima kyakkyawar aƙida mu yi ƙoƙari mu zama muna bautata wa Allah. Haji manzon Allah ce khudhu anni manasikakum, ku yi aikin haji irin wanda nayi. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ai ku yi sallah irin yadda nayi. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. زكاة من ذن الله يفتر كما زكنا أنا بعد والمؤلفة قلوبهم. تقول الله جماعة ترى شو أمين إشارة لوكتي أما دن الله كتشيني دن الله كتيمكيني ba wani mai abun kunya irin namu a duk faɗin duniya a ɓangaren bara muna yi a gida. A nan ma idan kaga galibayyan mabarata mu ne, a Makka ma har ɗaure jikinmu muke da ƙaro mu nuna cewa mu na kasassu ne, sai mun tara kuɗin mu zama mun fi kowa barakanci. Har a London Bahaushe yana bara, har a Gabon ranar Juma'a kawai malam ga al'umma Yarabawa alhazai sai aka samu wani Bahaushe ce tori Allah tori annabi. To dan Allah ya jama'a, Allah da annabi ba su baka kwakwalwa ba, ka yi tunani. Saboda haka ya kamata lalle mu koma ga Allah, ainihin yi sana'a. Duk mai wa'azi idan bayi da sana'a ta kirki sai ya yi bara. Saboda haka Allah ya ce kar ku jefa kanku cikin hallaka. Amma akwai abubuwa da dama da na zo da su, amma a ƙaribu sa'a ta dulla ana annal waƙata ƙarib. To nake cewa ya Allah ya Ubangiji ka ba wa ƙasar mu zaman lafiya, ka taimaki gwamnatin Sudan, ka taimaki gwamnatin makarantar nan. Ya Allah duk wanda ya zo makarantar nan da ma jami'o'in da suke yadda kuka taru a nan, kada kowa ya koma gida sai buƙatarsa ta biya. Saboda kun ga wannan albu'us ɗin nan, Masar ba ta ci gaba ba sai da irinku a wannan lokacin. Manya-manyan mutane masu tunani aka kai su yunivarsoci na duniya suka koyo kere-kere da bincike-bincike. Don Allah yanzu wani ke gaya min ya yi digirinsa na farko a kwamfuta, ya yi kuma digirinsa na biyu a wato abin nan administration, business administration. Kada ku koma gida sai da takobi mai baki biyu. A duniya idan an taɓa ka kai ne, a lahira ma kai ne. Kuma ina mana nasiha kamar yadda malam Ibn Uthman yake gaya mana, wallahi ba wani mai wali sai mai kiyamun laili, sai mai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai azumi, sai mai wuridi da alqur'ani. Saboda haka nake roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa abin da na faɗa daidai ibamu lada ni da ku, abin da na faɗa na kuskure kuma Allah ya yafi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Africa TV3 haske mai leƙa gidan kowa. Africa TV kun kai haske leƙa gidan kowa. Africa TV3 don kyakkyawar tarbiyya.
da wayar da kan al'umma. Africa TV3 muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da ƙayatarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa. Africa TV3 matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3 rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, Facebook, www.facebook.com/africatv3, Twitter /africatv3. Africa TV3 haske leƙa gidan kowa a sha kallo lafiya. Haske mai leƙa gidan kowa Africa TV kun kai haske.